alaƙa kawai ba. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta nan ne da zarar mun saki shirye-shiryenmu da sauran fina-finanmu da shirye-shiryenmu za ku mallaka kai tsaye za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin alaƙa shiri ne da ake sakan muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan ta Alinu. Wanda idan kuka kula za ku ga ana yin iya ƙoƙari a kan wannan shiri na alaƙa. Shirin yana faɗakantarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa a kan zamantakewar rayuwa da kuma yanayi na kasuwanci. Don kuka duba yacce shirin nan yake, yana duba ana faɗakarwa ga masu irin rikici a family ne haka, wato 'yan uwantaka, ko kuma wani ya zo ya wuce ka a ɓangaren kasuwancinka, ka ce kai kuma so kake ka gan shi a ƙasa kai ne a sama. To a gaskiya Sarki Alinu ya yi ƙoƙari iya dagewarsa a kan wannan ganin ci gaban shirin nan na alaƙa. Ana wayarwa da al'umma kai yadda za su zauna a rayuwa daidai kuma cikin lafiya ba tare da ka matsanta rayuwarka ko ka cuci wani ɗan uwanka a rayuwa ba. Mun gode da jin wannan sanarwa tamu da kuka yi mai matuƙar muhimmanci. Idan ka ji daɗin wannan sanarwa tamu, muna da buƙatar kai mana comment sannan ka danna mana da like. Ta nan ne za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe.